To kamar da gani ina da kuɗi ɓoyayyu a cikin wannan application din mai suna HiFarming, saboda haka kowa yana da irin wannan kuɗin amma a ɓoye. Saboda haka zan nuna ma yanda zaka shiga ka gane wannan kuɗin da suke ɓoye sannan kuma ka yi withdrawing din su. Saboda wannan kuɗin da suke nuna ma a balance ba iya kuɗin ka bane ba kenan. Akwai wasu kuɗi da sun fi wannan din yawa a ɓoye. Saboda haka za a gane inda kuɗin yake kuma ka yi withdrawing din su ba tare da ka samu matsala ba. Idan kuma kai baka da account a wannan application din, to ka sai a ƙarshen bidiyon nan za ga hoton bidiyo ya fito maka, sai ka kalli bidiyon da muka yi a baya akan yanda zaka bi ka samu application din da yanda zaka bude account sai kuma ka samu kuɗi sannan ka yi withdrawing zuwa ga account naka na Palmpay ko Opay ko kuma irin Binance gaba daya. To kamar da gani yanzu haka anan ina da 2250. To bayan wannan kuɗin kuma ina da wani kuɗi ɓoyayyu wanda kai ma kana da su amma baka san da su ba. Saboda haka zan shirye wancan kuɗin in bar wannan, saboda wannan na farko dai zaka shirye daga 150 ne, sannan daga baya dole sai ya kai 15,000. Saboda haka akwai wasu ɓoyayyun kuɗin da kake da su wanda kuma zaka iya cire su amma baka san da su ba. Saboda haka dai zaka danna nan wurin withdraw da yake nan wajen kamar haka. Bayan ka danna withdrawing din, gara da ya gama loading mu gani. Idan ka duba ni gashi yanzu na riga da na shirye na 150 din nan, saura wannan next shine 15,000. Ina danna withdraw na ƙasa, idan ka duba ba zai yi ba. Ina danna exchange ma still ba zai yi ba. Saboda haka ɓoyayyun kuɗin da shine in ka shiga nan wurin zaka danna nan alamar din ta diamond kamar haka. Bayan ka danna shi bara gama loading, idan ka duba gashi nan anan ina da 5,400. Yawa 5,400 diamond kenan, wanda zai kama a naira kenan 4,000 da naira 50. To amma dai still ba sa da wannan, ba sa ba da daman da zaka danna ka rubuta adadin kuɗin da kake son shirewa, sai dai su baka zaɓi. Yawa idan ka duba abinda zamu iya shirewa shine 15,500 ko kuma 7,500 ko kuma 15,000 ko 75,000 ko 300,000 ko 750. Saboda haka dai tunda yanzu anan kuɗin mu bai kai 7,500 ba, dole ne mu yi haƙuri mu shirya 1,500 kacal. Saboda kana shiga nan wurin sai ka danna nan wurin withdraw da yake nan wajen. Sannan anan sai ka danna ka zaɓi account ɗinka. Ni zan samu su still Palmpay ne kamar haka. Sannan anan sai ka danna ka rubuta account number ka na shi Palmpay ɗin. Sannan ka danna nan alamar ɗin ta cycle da yake nan ƙasa. Sannan sai ka danna confirm withdrawal. Don ka duba wannan 15 ɗin shine yake matsayin dala ɗaya a lissafin su kenan. Saboda haka za mu danna confirm withdrawal. Sannan sai mu danna confirm da yake nan waje. Yawa idan ka duba gashi nan yayi successful, immediate status yana processing. Wato dai ba su gama tura mana kuɗin ba, daga yanzu zuwa kwana 7 akwai garantin za su tura mana kuɗin. Idan ka duba dai a withdrawing da muka yi jiya kwata-kwata minti 9 ne ya ɗauka sannan suka tura mana kuɗin. Amma dai yanzu idan kana so ka duba withdrawing din zaka danna nan wurin ka duba matsayin da wannan withdrawing din yake, sannan sai ka danna nan wurin expand din nan diamond kai zaka fara dannawa tukunna. Sannan sai ka danna nan wurin. Don ka duba gashi nan da yana processing ga wanda kuma muka yi jiya. To yawa kamar da gani bayan zuwa wani lokaci ya yi failing, saboda haka ban sake samun daman da zan yi withdrawing ba, saboda kullum sau ɗaya ake yin withdrawing. Saboda haka washe gari da na sake yin withdrawing gashi nan ya tafi successful kuma sun tura mini. Na yi withdrawing din ne da minti 9 zuwa da minti 11 sai suka tura min. Gashi nan kamar da gani da minti 11 suka tura mini. Shine sai na dau screenshot, wannan notification ne daga Palmpay, wancan kuma na cikin application din. To jama'a nan ne muka zo karshen bidiyon nan. Wannan hoton bidiyo da ya fito maka yanzu shine bidiyon da zai nuna ma yanda zaka yi ka samu application din, da yanda zaka samu kuɗi da shi, da kuma yanda zaka shirya wannan kuɗin zuwa ga account naka na banki gaba daya. Nagode, kar ku manta da wannan like, share, subscribe.